Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan dai shi ne mafarkin Niger na wato Barrage da Kandaji. Ga yanan dai kuna gani da ma'aikata da suke a wannan aiki dai ana ta yi. Ma'aikata suna nuna mana wanda gini da Vincent wannan shekara biyu masu zuwa masu gine-gine da masu suje-suje masu ƙawasa. Na roƙa Allah shi nuna mana wannan lokaci rai da lafiya. Da yake yayin kamar yadda kuke gani aiki dai yana tafiya. Insha Allah, Allah ya nuna mana.